Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. So, in our today lesson, kowa dai ya sani muna still dai surface under accusations amma wannan shine last video akai. So kada ka tabbatar da cewa kuna yin liking da sharing din bidiyon sannan ku ringa daurewa kuna kalla har karshe saboda shi ilimi in dai har ka tsaya ka gama kallon abu ka daure ka tsaya ka gama kallon shi komai tsayinsa to ka wuce sa har abada insha Allah ka gama koya ba wani wanda zai ƙara wahala koya maka shi a rayuwarka. So today ba za mu yi describing din ce wannan word din noun ce ko verb ce ko menene amma dai me abin da ake so ku fahimta yanda kalmomin suke caccanzawa shi yasa already muke setting them as English confusing words. So anan ku duba idan inda kamar yadda aka placing din duka wannan words din za ku ga nan na sa use nan kuma na sa useful, usefulness, useless, uselessness. A nan idan ka samu wannan cakwakiyar kalmomin za ka ce kai wai idan ka ga an canza mata haka sai ka tafi sace ita kuma wannan kalmar me take nufi idan ni dai ban sani ba amma da yawa 'yan koyo suna irin wannan koya aka canza kalma sai ku ruɗe kalmar me take nufi. So here we go za mu tabbatar da cewa kowa idan ya ga irin wannan abin ya gane sa. Kamar idan aka ce use ana nufin amfani ko amfani kamar as a verb amfani ko kuma yin amfani ko a matsayin verb. So idan aka ce useful means mai amfani kun fahimta useful. So idan kuka ga wannan full in ya fito a cikin kalma yana nuna cewa mai wannan abin da kalmar take nufi. Kamar in ce gida sai in ce mai gidan, jaka mai jaka. So idan kamar nan use amfani to wannan idan ya kasance an ƙara masa wannan full ɗin ya zama mai amfani useful mai amfani. So from the word use again muka forming na usefulness. So idan kuka ga an ƙara bayan full ɗin da an ƙara ness ɗin nan ko babu wannan PURL ɗin an sa iya wannan ness ɗin a kalma to ana describing cewa wannan kalma wannan ness ɗin yana ƙara ba wa kalma power ne yana ƙara ba wannan kalmar power ne wajen ma'anarta. Kamar in ce mai kyau sai na ce mai kyau sosai. So wannan ness ɗin a matsayin kamar sosai take nufi a turanci. So kamar nan mun ce useful mai amfani gashi nan iya nan useful mai amfani aka ce usefulness wato ma'ana mai amfani sosai mai amfani sosai. After understand? So shine kawai. Sai kamar nan kuma use aka ce useless. So idan kuka ga wannan less din ya zo a ƙarshe to kashe kalmar yake sai ya kashe ta idan kalmar positive ce sai ta zama negative. Kun fahimta? Kamar nan use an ci amfani sai idan aka ga an sa less din nan to ya kashe kuma amfanin wannan kalmar sai ya zama mara amfani useless mara amfani. After understand? Let's keep forward. Use nan ma again aka ce uselessness. So kamar inda na ce ness ɗin nan tana ƙara kalma power ne so ba iya a positive ba ko a negative ne to tana ƙara lalata wannan kalmar ne. Kamar yadda kuka gani an ce less tana nufin kashe word ɗin take yi ma'anarta. So idan aka ce useless mara amfani idan aka ce uselessness ya zama mara amfani sosai wato ma'ana mara amfani sosai. Kamar yama ake cewa in one word dai already dai kowa dai ya sani dai kamar mara amfani sosai uselessness mara amfani sosai. So ba kawai yana nufin mara amfani sosai can ba a'a ga baki ɗaya wanda ba shi da amfani kwata-kwata. I understand? Sai word ɗin care. Kalmar care already kana sani ita ma it can be verb ce ko? So idan ka an ce careful shi ma again forming ɗin irin wannan ne duk kawai irin wannan ne na kawo kalma biyu ne domin ƙara fahimtar ku. To duka sukan samu wata word ɗin a ta faman caccanza ta da irin wannan abubuwa. Fatan da yanzu kowa ya gane. Care kulawa ko kiyayewa shine ko aka ce careful kamar kiyayewa sosai ko. So idan aka ce carefulness za ku ga shi ma kiyayewa sosai. You have to be very careful ka kasance mai kula sosai kamar yadda na ce a nan useful mai amfani to careful mai kiyayewa ko. So idan kuma aka ce carefulness means
mai kiyayewa sosai, already dai in dai kun fahimci wancan a baya duk iri ɗaya ne, the same. Kamar nan kuma a ce careless means rashin kula. Carelessness kuma shine rashin kulawa ko kaɗan, wato ma'ana ko in kula, rashin kulawa ko kaɗan, carelessness. So a nan da ya gaba ɗaya muka kawo ƙarshen wannan topic na suffix. Za mu tafi forwarding zuwa next ku dakon bidiyon mu na ba. Amma ka je ku kalli bidiyon baya idan baka kalla ba, da Allah ka tabbatar ku yi liking bidiyo da sharing domin ci gaba da su burbuɗo muku sababbin videos akan irin wannan. Sannan idan kana da naka example ɗin kai dropping a question ɗin kake da ita tambaya, kai ƙoƙari ka rubuta a comment, zan ƙoƙari na duba na baka amsa. Wassalam.